Zamiyo karambata, karambata. Akwai karambata to yau za na baki labari zauna kitse jikin ro. To ni yanzu kin ga zango. Na ba shiga birni ne. Mu ta fafatawa. Sai a zagi a taya na addu'a. Magaji addu'a. Wace irin addu'a kuma? Addu'a wacce zaki yi min in na dan fitan samu daci ba. In dan kama yan karafa da na fita ma in ta kama in hadu da wani iban zakka. Zan maka addu'a Allah ya baka wasu kuɗin. Amma fa yanzun nan ka tabbatar ka bani kuɗin kefane na nayo. Ban gane sai na baki kuɗin cefat. Dama gidan na akwai abin da ban da shi ne ni? Kware. To me ban da shi? Ba gishiri, sannan kuma ruwa saura dan kadan su kare. Ha? Yanzu ke saboda imanin ki dan wada ne, ba dogo bane, ba shi da tsin hangen nesa. Gishiri dan gishirin da za a samu da ruwa, sai kin tsare ne nan kin ce min sai na kawo. To ban da shi, kuma ba ni da kuɗin da zan siya. Wato kai magaji duk wata masifa da bala'i sai ka neme ta da ni. So kake ni in fita in je in so gishirin ko kuma a'a wani zan kira ya kawo min gishirin a gidan nan. Haba. Ya za wani in ya muri nan ita abinci kohi iya tunanin zakau ita shi dai da ana mutuwa a dawo. Kuma in aka dawo za a dawo da mutum ana yana zabar a inda zai dawo ita to da zai zaba a canza shi izo a mace kuma macen ba matar Bahaushe. Ku kadai ne kuke da irin wannan matsalar. Komai mutum ya samu kun tashi. Komai mutum ya samu kun lashi. Ba tausayi ba wani dalili da zai ta yau mai gida baka da hima ga mutarabi ka dan sa a jihunka. Babu. Yanzu kai magaji tsakaninka da Allah. Kudin gishirin ne zaka wannan masifan gaba daya har makota ana jinka. Baka da kudin sayan gishiri amma kana da kudin karo aure. Na fa gano ki. Na gane ki asirinki kuma ya tomi. Magana da kike yi akan karin aure na. Wannan dalilin da yasa kika kai ni gurin yan sanda suka kundume min yan kudade na shine dalilin da yasa bani da kudin gishiri yanzu saboda a koyi na eh wa alaikum salam wa wannan yawa dan dillaliya aje min ban gana aje miki ba wannan din me ya ciki kaya mana ta da da kasuwa ko gida ba da shiga da su zai ci in ka miki waye wannan din magaji ba wannan me haka kaya ne aka kawo min zan zaba kuma zaka biya kai kula da makin dauka nan ka fita kabo na ba zai ci ka bari in dauka abin da zan dauka sai ya fita mana wajibi sai ya dauki kayan nan ya fita saboda ni ban san dalilin da yasa ka kawo kayan kai ni zaka wa rashin mutunci zaka walakanta a gaban dan dillaliya ni tunda da aka da za a dauro za a kawo garaki sai aka sako na cikin gara daga gidan ku aka kani za a ce ban isa ba kai ne da bakin ka kai magana a kawo min in zaba abin da nake so shadda da leshi sannan yanzu ka zufar min da mutunci ni hanne kai malam dauka nan ka fita Kai ya kaje tambayarka gidan da ko gidan na dauki ka fita wallahi dani kake zanki a gidan nan ko ba hariya kuma ba an ce da gwaigwai Allah ya la'ance kai ce ba hariya kuma ba kai barki da ba to duka na zakai magaji ya duka kun karfin dukan ki kai kuma in wannan magana kike ce wannan muke alƙawari zan sai muke atamfa ki koma gurin DPO kudin da suka tuce na baki sai ki sai atamfa ai sai ka faɗa mun har yanzu a baɗin ciki kake to na za magaji wallahi da ni kake zanki a gidan nan ka zo kawo kai karamba dauka nan ka fita inda bi magaji dauka nan ka fita wallahi magaji karambata ni za ka kawo kai ka zubar da mutaki gaban dan dillaliya an zubar miki da mutuncin ni an zubar ni hanne ni magaji an zubar miki da mutuncin dan biki saboda duwo zo wallahi fallakin kuma ki da kasa ba mutunci ne da ni ba wallahi in ka dawo gidan nan yau ganin ma na dawo alƙalan duniya shaydan barin ku tafi duniya kudi amina duniya ga alƙalan ni magaji zai walakanta a gaban dan dillaliya ni hanne na ritsi da Allah zai dawo gidan nan ya same ni kuma sai ya san da ni yayi karambata haba don Allah don annabi ta ya zaka dauko inna ma'udan kuɗi miliyan 30 wai ka tsaya a bakin titi kana jiran are da ta sau ai ta zai zaka dauka kai ka inda zai kai ka ni ma sai bayan nayi abin ma yazo yana damuna amma kuma in baki manta bayan anguwa ta ku ba ta si ko a daidaitan ne dai za a iya samu a anguwa wannan ba wauta bane rashin hankali ne ko za ka yi wasa da komai a rayuwar ka bai kamata ka yi wasa da miliyan 30 ba kin ga yanzu abin da zai faru ya riga ya faru ni ina ganin duk wannan wani fusace da faɗa ba ta wurin mai ajiye shi gefe abin da ya fi mana kawai mu nemi ina za mu samu matan nan tunda ina da tabbacin cewa ita ta canja min jakan nan kawai mu neme ta mu karɓo jakan nan amma duk wani surutu yanzu abin da wani amfani
ba wani musanya da saninta ta dauki jakan nan ya za a yi ta hada nauyin kayan nan da miliyan 30 ni ma tunani na kenan tana sanata ta dauki wannan jakar idan ba dan haka ba inda za a hada nauyin wannan jakar da nauyin naira miliyan 30 ta yaya amma kuma din inda na ganta fa kowa ina na ganta zan iya gane ta ya kamar nin matan yake wata fara ce haka yar doguwa mai jiki mai dan karfi haka amma ina ganin kamar yar kasuwa ce dan atamfofi ne da masu ta siyo naji tana fira ma a waya tana cewa ta kawo sabbin atamfofi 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 ba matan za ta kai shekara nawa za ta kai shekara 30 haka zuwa da 5 dan ko dai za ta girme ni ba da wani nisa bane ba sannan aina ku dauke ta kuma aina ku aje ta kusar layin ku dai muka dauke ta kuma da muka je muka aje ta can wajen wani karam masallaci ba aini sa ba da abu muka aje ta wajen wani masallaci ta shiga wani lungu fara kakkarfan mata ya kasuwa kusa da farin masallaci na gane ta gane ta na gane ta tabbas dillaliya ce kuma zaki kin san inda take yanzu haka na san har gidanta miliyan 30 ce ba zamiyo karambata karambata Oh, akwai karambata malamu di malamu dillaliya dillaliya di malamu din nan ki dinka cire shi mu din dai ai ba kin ya saba ne to mun da kayan duba su yanzu dawowa na kenan shiga na kenan gida na mika mu mubarak na ce maza ya kai matan magaji ta dudduba abin da take so ta dawo mun da saura to dillaliya ni fa na fare miki maganar kayan nan dan ni fa zaki kawo shi fiki kace kuma in dawo na dawo kuma kice an kai su wani gutsai an zabe kayan kenan ni in samu wanda ba su da kyau kai a tamfa kake so mai sauki ita kuma material take so naka daban nata daban dillaliya didda haka tunda alƙawari muka yi ya kamata ki haƙuri bar su ki haƙuri in zo in fara duba hakan ki kewa in su ka ƙara haƙuri yanzu nan zai dawo ba wani nesa bane na fa makota ne ya kai dama dan albarkan ma yana zuwa hatu shikenan akwai karambata to yau zana baki labari zanna kitsi jikin rogo hanjan yawa mubarak ka kai ma matan magajin ta zabo wanda take so wallahi ba ta dauka ba yace ba shi da kudin mijinta ai da na san shi zai siya mata da ban kai kaya na an ta gulgula mun ba kin ga dillaliya ki bani kayan nan in je in zabi wanda suke da kala tunda akwai wanda suka fi ni sanin masu kyau ina zaba in dai wanda zan saya in dawo miki da kayanki a'a malam mudi ba zan baka kaya na aje aje gulgula mun ba duk abin da kake so ka bude ka zaba a gaba na ina kallo ka cire ka tafi dillaliya kin taba min kayanki na cuce ki ban dawo miki da su daidai bane bare akan wannan zaba fa zan yi kawai in dawo miki da kayanki ni ban ce ka taba cutata ba yanzu idan ka tafi da kayan nan idan wasu suka zo neman kayan nan kuma ya za in ce musu yanzu nan zan je inda ba zan wuce awa ɗaya ba zan dau wanda zan saya in kawo miki naki malam mudi ga jakan nan zan baka wallahi idan allura ya bace a cikin kaya na sai ka biya kar aje aje gurgula mu kaya kafin a dawo da shi wallahi ai na zan baki da haƙuri ba abin da zai bata a kayanki yanda kika ban haka zan dawo miki da shi iya wanda zan saya zan dauka mubarak miƙa masa kayan alan duniya shaydanin duniya sai amina duniya kai ina ji kayan da nauyi dillaliya kaman an dauko duwatsu kayan kudi ne cikin jakan nan lesussuka ne hadda takalma a ciki malam mudi hadda takalma hadda takalma alan duniya shaydanin duniya kudi malam mudi kakka dade kai ka da mun da kayan nan to mu shiga daga ciki alan duniya kudi amina duniya kudi amina duniya wato wannan matan ba za ta rubu da waɗannan mutanen ba karambata hawuni kaya take dauka da bashi je kai mu abokin sa na san abin da zan bari in bi shi a bayi a hankali na je na ga har inda zai tafi kwana biyu ban tambaye ka ba ina mutum wa wai lado mana lado wanne a lado dai lado naka a lado na eh to kuma Allah lado ba lado eh sharbu na da wanne lado kai ni fa lado fa tunda yanzu dan package fa shikenan muka yi haka package eh package a'a kace tunda yanzu mahukaci zaka ce ai babu kurewar hauka irin harkar package hauka kuma a harkar da baka da kokobo
zaka yi ta kokarin sai ka nuna wani hamshaki ne kai ni fa san da na shiga harkar fakidin din nan anan na gane kurina to ina daukar yan kudade na na shiga harkar fakidin din nan na hawo motoci kala kala na kuma dauki kudade na na bayar a kawo min kaya kai din har oda nake sa daga wata kasa kan kaya in saka Allah amma ka ga na bari da kaina kai barin takeice maka ko maki gare ka kaga ya fantsam harkar fakidin to dawo baya ka kyale shi dan baka bukata kaga mutuwa sa mu da muke tura kudi a kawo mana kaya Allah alquran haba malam kai to kace gaba dai ma fakidin din wahala ce yo da dubun ka dai fa zakai rayuwa mai 20,000 1,000 eh to kaga ta ina zai yi 1,000 daya tak in kana da 100,000 kai rayuwa mai 10,000,000 haka ne kai magaji Subhanallah. Yanzu duk yanda muka bi kwararro da lungu da sako kwazan mu ya kai har masallaci muka je muka sanar da wannan gagarin mun tada a rinka ci a kai nama wani guri ai hakuri za a yi a kawo naman nan gidan nan duk wanda izo taro idaki nama imori nama na gaya ma nace ka je gurin dashi mai nama ka ce magana da muka yi dashi ta shanu luka luka da za a yanka a kawo nama na ci a saurara haba alaji mu da kwazan mu isa muka bi kwararro da lungu da sako eh kwazan mu isa muka shiga har masallaci muka sanar da wannan taro kuma a ce a mai da nama ai a ban naman nan igo kowa iti nama ida ke shi isame shi so sai to amman ni zan baka umarni ko kai zaka bani a'a to alaji ai nace ma ni zan bayar da umarni ko kuma kai zaka bani kai ne zaka ngai ni zan bayar to maganar shanu an fasa shi to alaji yanzu a zo bukinka a ce ba dan wani abin taba aure maganar aure fa ba tone tone idan za a ci aure kar a tone ciki maganar aure an fasa babu na gaya maka ba maganar aure kawai amma alhaji ni nace ma in ana cin aure a daina tonawa babu ruwanka akan maganar auren nan yanda ka ji shi ta farko haka ka ji shi ta yanzu babu ruwanka kawai kai dai na gaya maka wannan ka gaggauta wajen dashi mai nama karfai jefa a yanke shanin nan fa a sarrafa su a nan fo gidan nan da su amma alhaji ai mu ne shakikan ka yanzu dai baka da wasu ƴan uwa na kusa da suka wuce mu da abin da muka kai za ka mata za mu iya ba da shawara amma yanzu misali kai kana matsayin dan uwa na kana matsayin yaro na yanzu a bayan lalatar da aka yi min ka duba tsiyar da salele kunda mama a gidan nan ka duba tsiyar da nazo haka kawai na tattara kudi nan tarkata su na da na salele zo yi kunda mama abin kunya a gidan nan kuma ina so ka gane fa salele ma fa ba fa shi kadai ne mai laifi ba ba fa salele ne kadai ya barawo a gidan nan ba ta sace ta fito fili ta sace ta fito kai ma na ga alaman ka samu guri aikatawa za ka yi to alhaji ni yanzu in ne maka fata yanda ka aminta da ni nake buɗe haddan burkes ɗinka ai umar da kake zuwa da tunani ma na dade a dirjis yana mutuwa fa kace yanzu salele in ban lalle ba tsoron Allah kake ba haka kurin baka mutu zikau ba sai da ka tarkace kudade na ka kwashe min kudade ka mutu kai ga wa salele ba za ta yi kurgini ba kai fa kace fa salele iya mutuwa fa kace ka yafe masa ai lokacin da na yafe ma ba haici na nake ba saboda lokacin gani nake shida shida Allahji wannan ba halin girma bane ba fa kai ka ga nayi kama da nayi ma kama da mai girma na ga maka ina da girma ba ni da girma ni magana ta kudi dukiya ta take kawai a ido na ita ce zuciya ta kuma ita ce numfasawa mu dai Allah ya gani nama sai mun ci a gidan nan ko muna zaune da kai kalau nama sai dai ka ci a wajen mati mai tsirin kana da kudi kai ka gauta ka je mahauta na ce ka yaba tuwa gurin dashi mai nama na zuwa ban gane kana zuwa kai ina za kai ne gilahi na zan dauko alaji ka san rana ta da ke wallahi ba za ka shigar min falo ba nan za kai na gaya ma nan za kai nan za kai mu dai gidan nan muna shan mulki wallahi har ka samu gurin da zaka shigar min falo ga alƙalan duniya shaydanin kai wa kake jira na je kan ya dawo ka dawo ai nake tunda gurin sa kake zuwa baya nan je kan ya dawo ka dawo alhaji baka gane ni bane na so dai ni ne sabon da aikin da ka dauka kai ne dan gwashalo ko a ba dai dan gwashalo dan gwashalo ko ba dan gwashalo ba dai kai ne wanda muka yi da kai zaka rinka kula da bangaren fulawoyi ni ne ado ko ado yawa ja to ado da abin da zaka yi karka kai can
da abin da zaka kai kan ganka a can to kuma inda sallahu ku sako inda sallahu sakon ya kawo kansa to to dan na ga alamar ka wannan ka samu guri sai ka fi malalata lalata na ga ya ma to yawa kina ta manna guri ala raba ni da wannan gida wannan gida akwai fama a gidan nan ku dole za a yi fama da ni Allah wallahi duk kai da fara iya tsiya Allah Allah da tuba sarfarin la kai ka ba kyalba kawai billahi la ilaha illa huwa in kun san wata aibu kun san wata ba ina nan alhamdulillah yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki Allah muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillah al'ummar jahar Yobe masu albarka ni Malam Abdullahi Al-Hikima shugaban cibiyar bada magani na addinin musulunci na Al-Hikima zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7 insha Allah Rabbi zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu insha Allah zamu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu insha Allah Rabbi da izinin Allah Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Port Harcourt inda zamu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Port Harcourt a nan layin police station layin jujun OC a nan cikin garin Port Harcourt da izinin Allah bayan mun gama da Port Harcourt da izinin Ubangiji zamu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 zamu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki insha Allah Rabbi kamar yadda muka fadawa al'umma za a neme ka domin a nemi jari mai karfi a sa a hannunka za ka ga bunƙasa wannan tafiya ta sa gaskiya matasan mu su samu abin yi fadar sun dogara da gwamnati ba wannan sarkar da aka yi wa sarkar insha Allah za ka ga sakayyar da zan fita Assalamu alaikum wa rahmatullah Sunana Abdullahi Yunus mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin hada magunguna ingantattu akan kowace irin larura Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin karfi saurin inzani tare da kankancewar mazakuta Cibiyar Kashful Ali sun kware wajen hada magunguna na matsalolin rashin aihuwa sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan bukata 100% Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin dan adam wato HIV muna bada magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah Ina waɗanda suke aikata istimna'i wato biya wa kansu bukata hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin dan adam Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila duka muna bada magani Karkashin cibiyar mu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin kona matsalar aljanu iska sihiri ko sammu ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah Za ku same mu a babban headquarter mu dake Maiduguri babban layi daidai gefen masallacin Yorubawa saman Bene shago mai namba 1 sannan a jihar Kano muna karshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai outpost police station a birnin tarayyar Abuja muna kuje titin Union Home P&D Plaza a jihar Gombe muna nan daidai gadan Malale B Road cikin Ummi Plaza sannan a jihar Kaduna muna rigasa dattawa cikin Musayyab Plaza a jamhuriyar Niger muna babban kasuwar Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a fadin duniya karambata karambata Allah wallahi a
dauwa ai kawai a a ku fara mun sati din sa ku mun to da abin da yazo da shi a dinin mun shi ana kai ba Allah dona ka so mana da abin da yazo da shi a yalla bai wannan yanzu kai da man kai da kisa alkamari aka ci mutunci na akan mutunci duk karshen danka ka zo wai sarki na to ba da dai tijani ko za a biya ka kudin ka kuma kai ba mun baki haka ni ba kai ta aje kake na kai zo ai ba wani wanda ya dauke mu aikin dan sanda ba wani mahaluki da yake zai zaba kuri dan sanda saboda wani abu kai ko ba ran ga mu wannan ba a gude mana ilmu ba ran ga maka saboda haka yanzu nan mai rubuce ka da kai karambata kafu sarkin naka bari in nuna maka fawa ta aiki duk karfin makali ba ki sa alagarkaci ka a take wuyanka satan garba on sir a shiga da shi ka da kuma barosa an ga salama a tare hannunsa Alƙalan duniya shaydanin duniya kudi amina duniya kudi amina a'a aba za a rubuta mana kai zo mana nace ka zo kai dan Allah bai ai idan zamu ne a kai shi sai a kwabe sakamako ko da sauran cikin san shi kadai mutane ba shi Allah wallahi Allah tauruhu ya gana mana daba kaga ba tare da an mawisa da alƙalan duniya shaydanin duniya kudi amina duniya yawa alaikum assalam dillaliya tana ciki mata ina taje lamun sanyo kai dan ta ne eh dan ta ne da ta dawo daga kasuwa ka ganta da kaya irin wani eh ta siyo kaya da yawa ina kayan suke yanzu nan anan wajen ta bawa wani abokin kasuwancinta baba Habu yanin da su da ta dawo ta bude jakanta ga abin da yake ciki shi da ya tashi daukan jakan ya bude abin da yake cikin jakan kawai an aka suke te kwana da ita to ina ya kai jakan kenan wallahi ban sani ba nan ya dauka yayi to mu je karaka ni ina ta zauna tun dazu wannan tsohon ya riga ya shanya ana nan ko gidan cacan ya biya ni ya kyale dan ana ina ta zauna ina ta ba mai ina ta ba abu wannan ina ya zauna haka ni ba ni so nake mu ta amma ya ashe kana nan wannan nan tun dazu ina ta faman jiranka barka da hutawa dan da zuwa daga wajen mutumiyar nake ka je ka karbo mata kaya ko amma ai da kudi na ina fa da kudin ka zaka iya biyan ta ne ina kaga kudin da zaka biya ta zan biya da kai ka fi dibo rigima wallahi zan iya cinye kudin dillali ya ne to yanzu ba wannan ba dama jiranka nake ka zo zamu je police station police station kuma kwarai da gaske me ya faru ba ka da labarin an kama abokin mu baban siyama shi ba to laifin me yayi wallahi ni ban da tabbas me yayi idan muka je maji to kaga fa karfan mu je a hada da mu tunda ka ga laifin nan fa ba mu sani ba duk fa ana fa laifin nan fa ka fa san harkar fa wannan na sani amma dai ga tsammani na laifin duk bai kai haka ba bai kai haka ba ga tsammani na gaskiya laifin bai kai haka amma dai daure ya zabi mu je mu gani karambata mu san laifin da yi ba ka san laifin kuka nan duk muna dan karambata gaskiya ne karambata wanda mun cika mu san laifin da yi karambata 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 albishirinku al'umar duniya shahararriyar cibiyar sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku lafiya babu mai fushi da ke domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata kamar matsalar masturbation wato istimna'i wasa da al'aura biya wa kai bukata hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya
yawa iyalinsa bukata da rashin haihuwa sanyin mara da saurin inzali kankancewar gaba da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka ciwon koda hawan jini diabetes da duk sauran manyan cututtuka da kananin su wanda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli kuma ana samun waraka da yardar Allah mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin shahararriyar cibiyar nan ta bada maganin gargajiya wato Sha'ban ta muku tanadin magunguna cikin sauki da rahusa da rangwame suna haba-haba da duk wanda yazo neman taimako ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'ban tana cikin jihar Borno State muna tura maganin mu zuwa ko ina a fadin duniya ga adireshin mu kamar haka Borno State Tailoring and Fashion Plaza Mafoni opposite Kanem Hospital saman Beni shago mai number 8 za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka ko kuma ku tuntube mu ta line WhatsApp kai tsaye cibiyar Sha'ban tana maraba da kowa dan uwa da abokan arziki ba za ku kowa da kowa ba suna na Yakubu ya ci a wannan masu sana'ar da yake muna kira da kowa masu sana'ar da yake da su ci gaba da ba mu haɗa akan wannan yin suna ta wanda zai ci gaba da zuwa muku ranar jingina daga hour 24 da Allah mana so ku ba da haɗin kai wajen mallakar wannan fasar da take nuna sa arewar kuma tana cin gashin kanta na tura wannan ba shi da alkaji da sai an zo an kama wannan an kama ba daidai ba ne duk wanda ya kama ka mutukar kamar da fasta ta kin kuma karan bace ne zai ci ya kama ka aka ci ga lambobin wayar nan wayar mu nan da gabatin kasan mu ku je mu ako sannan ku sani in dai kuka gama cikan nan wannan kirkin ya zo cikin wannan kirkin za mu ga su da duk wani da kuma da har ma daga yankin Gwamaza muna da Usmaniya ba ga da Bello ku ba da akwai jalla kan hajiya da musu doka kamar yadda kuka sani ba ma iya yankin Gwamaza ba cikin kullum da kan wayannan mutane su suke ci gaba da zagawa da cikin mana da wannan gidaje da wannan gidaje na sannan daga yankin Abuja muna da wakilci sannan a Gombe muna da wakilci a Bauchi muna da Hamza a nan Daura muna da Nasir Dogara suna nan daga cikin wakilan mu masu sayar wannan fasta in dai ana neman ta a tuntube su a ko ina za a same ta daga yankin Abuja ga wakilan mu suma da suke sayar wannan fasta a karan banta suna na Yusuf Mahadi ina gwagwar da Abuja ina tare da yan gwagwar da rubin da su ne duk da ta kamar ta hannu insha Allah za su yau ba suna na Ibrahim ina nan har bar Abuja da Nasarawa Masha Allah wannan su ne wakilan mu da sauran wasu wanda ba su danci da abu ba fuskar su ba in dai kuna neman wannan fasta a kowane lokaci ku tuntubi wannan lambobin da suke kawo wannan fim mai suna Karan Banta muna kira da ɗan uwa da su ba mu haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira da muna yi wa kowa da kowa fatan alheri a mutanen lafiya kuwa lafiya amma ba kalau ba to menene ya faru na san baka manta da mu ba kai aminullah ya isa haka kada ka sake ka kaini bango ka sa ni na aikata abin da baka taba tunani ba jahilci da haukani ki da mu ku saurara aminullah na amjabu na tsane ka na sani wallahi sai na aje maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taba mantawa da ni ba kuma ka rubuta ka aje duk inda kake sharrin yana nan tare da kai wannan abin ne yake damuna ciki da gaskiya wuka bata huda shi aminci da kuma gangarta gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa aminullah ku san da adda an korin da gurin aiki babu wani kwaran dalili ko guda daya wallahi dole hankali na ya tashi rayuwa bata yiwa sai da jarrabawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga babu abinda suka isa su yi maka wallahi sai abinda Allah ya kaddara wallahi kamar na roki Allah ya dauki raina dole sai ka rika hakuri ka rika karɓar waɗannan jarabawa ya sha gugurmaya ya sha fama duba da yanda ake masa tittigi ake masa bita da kulle dan saboda gaskiyarsa aminullah me yasa ba ka so ka kasance ni da kai a gurin wadiya saboda ba mu dace ba menene yasa ba mu dace ba saboda talaka ne kai mutuwa ce kadai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina dole ne ki fance ni ai mana
saboda ba za ki taɓa samu ba. Awa kake yi aminu na? Ban fahimce ka ba. Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sai ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita ƴar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam. Kamfanin Hali Dubu Movies ka dauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah. Ka shiga hanci na da kudin da ne fa. Na sani. To ka fita. Ba zan fita. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi. Lafiya? Ayyo Allah lafiya. Malaman ruqiyya za a samu su zo gidan nan su ci mata ruqiyya su sauke miki wannan aljannin da kike ganin. Ruqiyya kuma abba. Kware daga ki babu su dai. Ni wallahi ba ni da aljannin. Uban wa yake baki da aljannin? Ba da umarni Usman Adam. A nemo shi. Kai ba fa kowa bane fa Aminullahi da kike an tsara tsara magana. Wani bangar bagara ne wofin wofin. Ba kan kowa bane. Kai ma ka san ba zan saba da ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Al-Hikima TV. Anan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba, misalin karfe 8 na dare. Ta to yau zana baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba. Akwai karan bata to yau zana baka labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba. Na ga zara ta haska hannuwa na zannika ba na gane mai duka komai akan ki zan jure fillo ne gidan kiwo mu abar mu gunyawo na yi nisa na dawo kwanan wadan suna ture dole nai karan batta rayuwa nake bita ba na jin bugun kota domin gwagwarmayar ba mu fara ba.